ki natsu za a yi hoto kun mi raha ya yi wancan uku ba kai ga zanar gaji ta gaji akwai sassaka abin da nake gani gida dadi daga ake yin shi da amin dade mana yi an jawo shi har a mai dala mana yi yawa wata kasan ka yi ka karɓo mana na ce mota na biyu wallahi ba ku ma waje wace ba sha abin da na kuma ya abun kan ci idan ka sani a YouTube sai na ma shi za ka yi sa don tuban ka ai wallahi ko zakai babu laye ko zakai ha ba babu laye an ci a duka allura ana sallah wannan dadi ba ba shi wulan nan kai zai sata ba wato an yi haɗa da gungun yan ta'adda ko shi ba kuma sauki mugun ma kai da ka ganin ka san ai motan ma ta yan talugu ce wallahi ka kacce yan talugu ka gaba da kai ba dan ba ne a ta yan tsintsiya Kabiru ina ce mota na biyu wallahi ba ku ma waje wace ba sha abin da na kuma ya abun kan ci idan ka sani a YouTube sai na ma shi za ka yi sa don tuban ka ai wallahi ko zakai babu laye ko zakai ha ba babu laye an ci a duka allura ana sallah wannan dadi ba
ba shi hulan nan kai zai sa ta ba wato an yi ya haɗa gaba gungun yan ta'adda ko shi kuma sauki mugun ma kai da ka ganin kasan nan da ai motan ma ta yan talugu ce wallahi ka kacce yan talugu ka gaba da kai ba dama bane ne a ta yan tsintsiya